Dattijo ya ce, ta dai fi ba da nishaɗi fiye da barkwancinka. Bayan ɗaukar awanni na musayar magana da ta yi, suka daidaita a kan jaka 75. Kofi ya biya, amma yayin da Kofi ya rungumi ganga zai ɗauka, abu sai ya gagara har Kofi ya faɗi ƙasa. Ya ce wannan ganga nauyinta ya yi yawa, kamar ana ba ta tuwo? Mutane suka ƙyaƙyata da dariya. Dattijo ya ce, daga baya ka nemi ƙarfi shi ma ka saya. Duk da kala-kalan cikas da Kofi yake fuskanta, sunan shi ƙara samun ɗaukaka yake. Aka fara kiran shi da Kofi jajirtacce, yaron da zai iya sayarwa raƙumi da yashi. Ya zama sanannen fuska a duk kasuwanni daga Accra zuwa Abidjan. Kofi ya kawo wata sabuwar dabara, wato yin barkwanci a rumfarsa. Yana ba mutane nishaɗi, yana rera waƙoƙi, har ma yana ɗan taɓa rawa da zai sa mutane nishaɗi. Har ma wasu mutanen ba suna zuwa bane kawai don siyayya, suna zuwa ne don su yi dariya su yi nishaɗi.